Fansar waye, fansar waye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma! Umma! Baba! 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 Kai! Wutan! Me zan gani haka? Umma! Abba, me zan gani haka? Me zan gani na gaya ma? Ba ni na kashe su ba. Kai mun shuru. Gaskiya nake gaya ma kashe su. Me haka? Yayin nawa? Ka tsaya ka. Me suka ma? Ba ni na kashe su ba. Ba ni na kashe su. Yi mun shuru. Me yake faruwa ne? Me suka ma? Me yake faruwa ne? Me suka ma dan Allah. Iyaye na ne dan Allah. Me suka maka? Ba ni na kashe su ba. Hey! Yayan namu idan har zan iya kashe iyayen. Kuma shiru. Dole wa kai. Ba broda ya za a yi wani mutum bil adama mai numfashi ya cinye mana iyaye. Kana ke kana ganin shi yana numfashi. Kamar da wukan ne ce ma. Me suka maka? Mamu. Idan har zan iya kashe iyayenka. Yi mun shi. La shakka zan iya kashe iyayenka. Ba bukatar maganar ka. Hello, officer. Fara, wait. Me ke faruwa? Dan Allah ka banni in tafi gida. Kamar ya baki ke sauri nake yi zan gida. Akwai wani abu da ke faruwa. Yanayin ki ya canza. Ba komai. Kamar ya ba komai. Daga ina kike? Daga gidan su Mahmud nake. Gidan su Mahmud. Zan dawo. Ka ci amana? Muje. Lafiya? Ofisa. Me faru? Ni na kira ka. Ga nan amini na ne shi ya kashe min iyayena. Wallahi ba ni na kashe su ba ofisa. Yana amini. Karke shi mana za ka ji magana shi. Ofisa ba ni na kashe shi. Ba ni na kashe su ba ofisa. Mu je cikin gari yana. Rike shi mana. Mu je cikin gari yana. Ofisa ka gansu. Ka gansu. Taimaka mu mahaifi na ya tafi. Umma. Ofisa mahaifiyata fa tana numfashi fa. Ofisa a kai ta asibiti. Kar ka samu rama mu je waje. To ita ba. Mu je waje za a zo a kai ta asibiti yanzu. To shikenan. Mu je waje. Sajan. Sa. Kai matan na asibiti. Oke sa. Shi kuma kai mun shi mota. Okay sa. Babu damuwa. Mu je. Bari mu je da shi. Da mun dawo daga asibitin zan zo. Fansar waye, fansar waye, fansar waye.
za ka mun bayani ko ba za ka mun bayani ba? Gaskiya na faɗa maka sa. Kar ka nemi ka ɓata min rai. Za ka mun bayani me dalilin da ya sa kai wannan kisan? Ba ni na kashe su ba. Okay, ba za ka gaya mun gaskiya ba kenan. Gaskiya nake ga. Ba za ka faɗa mun gaskiya ba? Eh? Ba za ka faɗa mun ba? Guda. Na sa. Ya isa. Ka faɗa mun gaskiya. Idan ka faɗa mun gaskiya, ni ne zan tsaya. Zan tsaya tsayin daka. In ga ka fita daga cikin wannan halin. Ka faɗa mun gaskiya. Hey! Kalle ni. Faɗa mun gaskiya. Za ka fusata ni ba? Idan har zan iya kashe iyayena, to la shakka zan iya kashe iyayen shi. Ani na kashe iyayen shi. Dukan nan bai ishe ka ba. Na zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Bawan Allah, ina tausayinka. Ya kamata a ce ka faɗa musu gaskiya. Don yallaɓai ba ƙaramin azzalumi ba ne. Ya mai da cin hanci ba komai ba. Don yanzu ma a bashi kuɗi da kashe ka a nan gurin ba komai ba ne. Wannan shayin ma so nake kai sauri da shi don ba da saninsa na kawo maka ba. Bisa. Baya ga abin da na faɗi, wallahi ƙarya ne. Iya gaskiyan da na faɗa ita ce ba wani abu da zan faɗi bayan abin da na faɗi. Sai ya Ofisa, yanzu ya ake ciki ne? To, yanzu dai muna bincike ne akan lamarin. Sabida wanda ya kisan nan muna tunanin ba shi kadai bane ya wannan kisan. Ina tunanin akwai wanda muke suspecting din shi, za mu je mu kamo shi a wani ƙauye. Kai, fi sabidillahi. Wai yanzu me iyaye na suka yi mai har ya kashe su? Amini na ne fa. Duk duniya ba wanda ne yarda da shi irinsa. To, ba za mu gano abin da suka mai bai wannan kisan. Amma yanzu mun zo wajenka nema muna neman 20,000 a hannunka kuɗin mai da za mu sa a mota mu je mu kamo wannan suspect din a wani ƙauye. A to, ba komai ofisa. Ai kawai ayi. Okay. Ban account number ka kawai sai in tura maka. Okay. Ba ni sama. Yau, samu. Fansar waye. Yau gashi. UBA ne. Fansar waye. Tun da mun samu wannan kuɗin yau ina ganin ba patrol yau za mu je
mu dan jagije da wannan kuɗin da muka samu yau. Amma yalla bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk jikin da ya gina da haram makomarsa wuta ne. Sajan Sale ni zaka ma wa'azi? To ka tsaya a salarinka ba abin da zaka samu. In dai muddin ka ce zaka tsaya a salarinka a wannan aikin ba abin da zaka samu. Balantana ka bar mu ƴaƴanka gado. Amma wannan ha'inci ne. Ni kake gaya mu ha'inci? Ni Sajan Sale yau ni kake gaya mu wannan magana? So wallahi idan kai wasa zan tuɓe ma wannan kakin da kake takama da shi. Sorry sa ai mai afuwa yalla bai. Ai mai afuwa. Kai a cikin 20,000 din nan tunda dai baka yi magana ba zan baka naira 500 kai kuma ko sisi ba zan baka ba wallahi. Zan je yau a mun farfesu a gida. Hasidi an son zan je yau wallahi. Godiya nake yalla. Godiya nake. Saboda haka zo mu je. Al'ummar birnin Kaduna da ma wasu jihohi da dama. Muna gabatar muku da shahararren kamfaninmu mai suna AA Kura Trading Company. Muna sai da kayayyaki na gani da fada da kuma kayayyaki na alfarma. Ga kyau sannan kuma ga karko. Sannan da wasu kayayyaki masu haskake lungu da sako. Muna sai da kayayyakinmu akan farashi mai sauki kamar irin su washing hand basin, mini set kamar irin su Podesta, water heater, WC da sauransu. Kasuwancin mu bai tsaya iya nan ba. Domin ko muna sai da kayayyakin fenti kamar haka. Fent Emotion, Satin Fent da kuma Oil Fent. Sannan muna sai da kayayyakin wutar lantarki domin lantarki ɗakin ka. Irin su Solata, C-Touch da kuma Glow. Sannan kuma muna sai da ƙofofi kala-kala kamar su Flash Door da dai sauransu. Za ku iya samun mu a namba AZ27 Court Road Rigasa Kaduna. Domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu akan nambobi kamar haka. 07033330608 da kuma 08096326659. Farin cikin ku shine namu. Al'ummar birnin Kaduna gabatar muku da shahararre kuma katafaren kantin sayayya na Sidi & Sons. Za ku samu mayuka iri daban-daban, kayan shayi, drinks, chocolates, ga kuma nagartattun kayan itatuwa masu kyau ga lafiya. Muna da kayayyaki na makulashe, kayan kicin kala-kala, wani abun sai kun ziyarci Sidi & Sons. Ma'aikatanmu na da faran-faran ga kula da customers. Sidi & Sons Supermarket muna nan akan titin Ahmadu Bello daura da ginin 10 story Mogadishu Kaduna. Domin ƙarin bayani maza ku lalube mu akan 07039017145 ko 08039236816 ko kuma 09030995339. Sidi & Sons Supermarket. Mu ne lamba 1.